A cikin madalla masauraro bar kamu da haka bar kamu da sake kasancewa da ku a rediyo Dandal Kura mita 98.9 zangon yafiya. Kamar kullum kamar ko da yaushe naku Muhammad Abdullahi Muhammad wato a zuban waka. Ke dauke da shirin duniyar taurari. Shirin duniyar taurari shiri ne da kan gayyato muku matasa sababbi masu tashe a wannan fage. Shiri ne da kan baku damar tattaunawa da taurarin da muke da su cikin ƙasa, maƙotan jiha, wani lokaci har ma da ƙasashen ƙetare. Kamar kullum kamar ko da yaushe yau ma shirin namu na ɗauke ne da wani gagarumin bakon da ba za ku ji sunan shi a baki na ba, domin an cewa ga bakin mai ita tafi daɗi. Masu sauraro ku shirya zama domin jin da wa nake tare. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Abdullahi Muhammad, wasu sun fi sani na da Abdallah SX, ana kira na da Sheikh Zamani. Zan so bakonmu na yau wato ya ainihin gabatar mana da kansa da kuma ɗan takaitaccen tarihinsa. Sunana Abdallah SX kamar yadda na faɗa, sa'annan ni mawaƙi ne mai tasowa a cikin masana'antar waƙoƙi ta Hausa. Sannan mahaifina Bahaushe ne, mamata Bafulatana ce. Matakin karatu na secondary school. Sa'annan akwai waɗanda a da sun fi sani na da kamar waƙoƙi irin na su hip hop da sauransu da waye. To a wannan sabuwar shekara na zo da waƙoƙi ne na Hausa na nanaye irin namu na gargajiya, waɗanda masu sauraro a koda yaushe shi suka fi buƙata. Da Abdallah SX wato shehin zamani kuma shehin mawaka, sannan ɗan matashin mawaka mai shirin tasowa, kuma cewa ai an riga da kowane abu aka ce akwai sila sannan kuma akwai dalili. Menene makasudi, me ya ja hankalinka kaga cewa ya kamata kai ma ka zama mawaki, ka shiga cikin sahun mawaka a dama da kai? So gaskiya asali yadda kawai koyaushe lokaci na daga in je makarantar allo sai boko sai sana'a da nake fita. So ana nan dai sai na zo na bude shagon caji da sana'ar gem. So kuma sai zama na guri ne wanda ana dan sa wake-wake haka da sauransu, kuma ina da abokanai waɗanda su kuma suna yin abin aikinsu, abokai da su. To a hankali kuma ni ma suka ban shawara akan ya za a yi, saboda ni a lokacin ina da kuɗi, su kuma suna waƙar ba su da kuɗi. Sai wani lokaci kawai sai na ce to waƙa kaza da za a yi a sani a ciki, ni na ɗauki nauyinta. To dalilin abokanai suka ga cewa su da talent kai da kuɗi. To masha Allah. Masarado duka a daidai wannan gaba nake ce muku bisalam ma'asalam. Kada ku manta, kada ku shafa kula tare da rediyo Dandal Kura mita 98.9 naku Muhammad Abdullahi Muhammad da kuma Abdallah SX. nake ce muku sai wani mako idan mai kowa mai komai ya kai mu.